Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Kai yau zan tona asiri duk abin da zai faru ya faru. Dole ne in yi. Wani yawa kan me zan yi interview ne ma wai. Wai kun san ko me ke faruwa? Na ji an ce wata kirista wai ta zagi annabi. Ya? Kwarai ma kuwa. Kai jama'acin ɗin ka tafi a ƙafa zan tafi ka tamba sai na kashe ta ba Allah ya tsina na rantse da Asamadu sai na kashe yarinyan nan Amma kuma yanzu na an samu labarin cewa an kashe ta. Wani amma wai kusan kome ne ma wai ban gane ba. Kaɗan daga cikin manyan Najeriya fa wasu sun fito sun yi Allah waje akan abin da aka aikata. Yarinya ta zagi annabi, wasu matasa sun fito sun kashe ta, kuma manyan Najeriya a cikin su har da sun musulmai wasu sun fito sun yi wai Allah waje akan kashe ta din da. shi yasa muka samu matsala Amma ko duk wanda ya zagi annabi fa hukuncin kisa ne, ko da ya tuba ya zo ya kafara hukuncin sa hukuncin kisa ne. To, ni ma dai ban sani ba. To in ma dai baka sani ba yau je ka sani, duk wani wanda ya zagi annabi hukuncin kisa ne. Allah kaɗai ya sani. Yawwa, Atiku Abubakar, dama na ji daɗin haɗuwa da kai a wannan interview. A shafin kan na Twitter ka bayyana cewar kai Allah waje da waɗanda suka kashe Dubora, kuma kana goyon bayan gwamnati da ta kama su da musu hukunci mai tsanani, kuma kana mika ta'aziyarka wajen uwayen Dubora saboda me ka bayyana haka? Domin ci gaban ƙasarmu Najeriya. Kai ka ji wa domin ci gaban ƙasarmu Najeriya, amma fa Atiku Abubakar me yasa duk mutanen da ake kashewa a Najeriya wasu akan hanyar neman abinci su, wasu kuma a gidajensu ake zuwa ake samun su ake kashe su, wasu kuma wajen leburancin su ake zuwa ake samun su ake kashe su, wasu kuma mazaunin su ake zuwa a je a tada su a kashe su, wani kuma yana zaune gidansa za a zo aikin nafin ɗinsa, kuma labarin da ana ɗaukawa ana yada shi a social media. Me yasa duk baka fito kai magana ba? Ka tuna. To kuma me zan tuna Atiku Abubakar, ni ina da yakinin to idan wannan Dubora idan lokacin siyasa ne ta je ta samu inda ake zabe, ta je ta buɗe baki ta zagi din siyasan da ake zabe, sai an samu yan dabban da suka fito suka kashe ta, kuma babu Kirista ko din siyasan da zai fito yayi Allah wade da kashe ta din da akai. Me yasa ta fito ta zagi annabi, an fito an kashe ta, kuma ku kun fito kuna ta Allah wade akan kashe ta din da akai? Saboda ba san darajar annabi ba ko? Allah kaɗai ya sani. Mana dole ne ka ce Allah ne sai, dama ko can annabi ya ce idan alkiyama ta kusa jahilci zai yawaita, za a ringa toye ma'auni ko sikeli, za a dauki alkur'ani kasuwanci, za a ringa tozarta haƙƙin Allah, malaman ƙarya za su rinjayi malaman gaskiya, malaman ƙarya masu rauni za su ringa hawa mumbari domin su gina yin wazi. Annabi ya faɗa idan alkiyama ta kusa malaman ƙarya za su ringa halatta masarakuna haramun, malaman ƙarya za su ringa dora ma 'yan siyasa fatawa daidai da yanda ran sai ke so. Duk wadannan abubuwan da annabi faɗa kaga sun bayyana ko kuma ba gani ba? Ban gani ba. Gaskiya dole sai na fito sai na yi magana, dole ne sai na fito sai na yi magana. A kashe musulmai, a ƙona gawon musulmai, duk ba ku fitowa kuna magana. kai Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.